Assalamu alaikum ‘yan uwa masu saurari, za ku saurari kasidar ta'aziyya daga bakin Abubakar ɗan soyayyar ma'aiki, wadda ya yi wa Khalifan Tijjaniya na Bunza Local Government, wato Sheikh Muhammadu Nasita Zogirma. Sai wanda ya ɗauki nauyin waƙar Siddiqu Buhun Zikiri. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08084041600 ko kuma 09033936404 a sha saurare lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji ganshi bi jahi Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji ganshi bi jahi Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji kanshi bi jahi Rasulullah. Ya ahadun sammadun mudabbirul umuri, alhayyun la yamutu Allah gafari, mai ɗauke jinjiri ya bar tsoho wutiri, wanda yake yadda du ya so kai ne Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji kanshi bi jahi Rasulullah. Allahumma salli alaihi mahi salati, Muhammadu nurul huda shafi'ul ummati, wa alin wa sahabihi musahihul hasanati, Allah zina awawhu fi sabilillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji kanshi bi jahi Rasulullah. Kasa Abdul Qadiri Jilani dan umma, da Shehu Abul Abasi ƴaƴan Fatima, da Barhama Gausul Wara Shehul Islama, har Malan Dada Baban Abdullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah. Khalifat Tijjaniya ya tafi ya bar mu, Allah ka ji kanshi bi jahi Rasulullah. Wayyo ni wayyo kaina wayyo Allah na, ka ɗauke mana jigon tafiyar na, wanda kamar sa babu.